Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Sayyidina wa nabiyyina Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kullum muna cikin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a cikin ni'imominsa waɗanda ba sa ƙarewa, cikin ni'imomin da Allah ya min. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara an naɗa ni sarkin Kano ranar 8 ga watan Jun shekara ta 2014. Ya raya ni a cikin rayuwa da lafiya shekara kusan 6 akan wannan gado da wannan gado namu mai albarka. A yau Ubangiji subhanahu wata'ala wanda ya bada sarauta ya kaddara ya karba. Ko da yaushe muna faɗa cewa sarauta ajali ne da ita. Kwanakin da Allah ya rubuta akan gado ƙayyadaddu ne. Idan ranakun nan sun zo, ko ana so ko ba a so sai an tafi. Saboda haka mu mun karbi dukkanin abin da Allah ya yi. Mun yadda, mun gode, mun yi farin ciki, kuma mun san shine alkhairi a gare mu. Muna godewa al'ummar Kano a dukkanin shekarun nan ƙauna da suka nuna mana, da soyayya da biyayya da addu'o'i. Muna godewa dukkanin waɗanda suka taimaka mana a cikin harkar mulki, 'yan majalisarmu da hakimai da suka ba mu goyon baya. Muna godewa 'yan uwa na zumunci waɗanda suka tsaya suka kare martabarmu da martabar gidan nan. Muna kira ga al'umma a zauna lafiya. Wanda Allah ya ba wa sarauta, mun umarci iyalanmu da 'ya'yanmu da waɗanda muke da iko a kansu, duk wanda Allah ya bawa al'umma suka yi mubaya'a su je su yi masa mubaya'a, su bi shi, su kare martabarsa, su kare mutuncinsa, saboda martabarsa da mutuncinsa ita ce martabar wannan gida. Muna gode wa 'yan uwa, muna haƙurantar da su, muna tabbatar musu cewa Allah baya kuskure. Duk abin da Allah ya yi shi ne daidai. Kuma yau kada ta dame su, abu idan ya fara ƙarshensa ake dubawa. Allah ya sa mu yi ƙarshe mai kyau, Allah ya sa mu gama lafiya. Mun gode wa Allah da ya ba mu dama muka yi shekarun da muka yi, da ya ba mu dama muka yi gine-gine da muka yi a gidan nan, da ya ba mu dama muka dawo da sarauta sunnar sarki halifa. Kuma abin alfahari ne a wajenmu yadda halifa ya yi sarauta da yadda ya barta. Allah ya ɗora mu akan wannan sunnar. Allah ya sa yadda ya gama a kusanci da Allah, kuma mu gama a cikin wannan kusanci. Muna gode wa 'yan uwa musulmi addu'o'i da aka yi na alkhairi shekara da shekaru. Muna roƙo a ci gaba da addu'a. Wannan ƙasa ta mu Kano, Allah ya bata lafiya da zaman lafiya. Allah ya yi muku albarka. Allah ya raya ku. Allah ya dawo da ƙasar da arzikinta. Allah ya ba da shugabanni na gari. Wannan gida namu Allah ya kare mutuncinsa da martabarsa. Ƙasanmu Allah ya dawo mana da ita. Allah ya sada mu da alkhairi. Muna godiya, mun gode, mun gode, mun gode. Mun rabu da ku cikin farin ciki, mun rabu da ku cikin kwanciyar hankali, mun rabu da ku cikin godiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.